Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci ga takaitaccen labaran NCBN. Sunana Saima Muhammad Dukun. Ministar Agaji da Jin Kai a Najeriya, Sadiya Faruk, ta nesanta kanta daga badakalar karkatar da kudaden da aka ware don ciyar da yara ƙanana a lokacin dokar kulle da aka sanya a ƙasar don yaki da cutar coronavirus. A Litinin da ta gabata, shugaban hukumar yaki da rashawa ta ƙasar, Professor Bolaji Owasanoye, ya bayyana a wajen wani babban taro a Abuja cewa hukumar ICPC ta gano makudan kudaden har naira biliyan 2.67 cikin wani asusun banki mai zaman kansa, wanda asali kudade ne da aka ware don amfani ciyar da ƙananan yara yayin zaman gida bayan da aka kafa dokar hana fita a can baya don yaki da cutar corona. A cewar minista, kudaden da aka gano wanda aka ware don ciyar da makarantun gwamnatin tarayyar ƙasar wanda baya ƙarƙashin kulawar ma'aikatarta, tana mai cewa nata bangaren shine aikin ciyar da yara daga gida a lokacin zaman kullan. Don haka ta ce babu ruwanta a badakalar kudaden da ICPC ta ce ta gano an karkatar da su. Gwamnatin jihar Niger da ke arewa ta tsakiya a Najeriya ta bada sanarwar ranar da za a sake bude makarantu a duk fadin jihar. Sanarwar ta nuna bude makarantun jihar ne ranar 4 ga watan Oktoba mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin zangon karatu na shekarar 2019 zuwa 2020. Jihar ta cimma wannan matsaya ne bayan ganawar da ma'aikatar ilimin jihar ta yi da masu ruwa da tsaki a jiya Litinin. Za a sake bude makarantun ne bayan sun shafe watanni 6 a rufe sakamakon annobar corona, yayin da jihar ke bukatar malamai su koma bakin aiki a ranar 29 ga watan Satumba. Kwamishinan ilimin jihar Hannatu Salihu ta ce ba a dauki matakin sake bude makarantun ba sai da aka yi tuntuba daidai da rahoton kwamitin sake bude makarantun da gwamnatin jihar ta kafa. Wata babban kotun Najeriya ta baiwa Sanata Elisha Abu umarnin ya biya Osimiri Bibira kuɗi har naira miliyan 50 a matsayin diyar marin da ya yi mata a wani shago da ke Abuja a lokutan baya. Idan dai za a iya tunawa, wannan lamari ya faru ne ƙasa da wata guda kafin rantsar da sanata a ranar 11 ga watan Yuni shekara 2019, bayan da ya lashe zaben majalisarsa a jihar Adamawa. A wancan lokacin wani hoton bidiyo da aka yada ya nuna yadda sanata Abo ya ciwa budurwar mutunci bisa zarginta da kiran shi da suna mashayi. Ko da yake dai sanatan ya baiwa al'umma hakurin cin mutuncin da ya aikata kafin daga bisani ya gurfana a gaban kuliya. Ya zuwa hada wannan labari, kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun ce babu wani umarni da suka samu daga hukumar lantarkin kasar kan batun dakatar da karin farashin lantarki da aka yi. Jaridar Punch ta ruwaito cewa kamfanonin rarraba lantarkin sun shiga rudani dangane da matakin da gwamnatin tarayyar kasar da hadaddiyar kungiyar kwadago suka cimma na sauke karin kudin wutar lantarki da aka yi. Manyan jami'an kamfanonin sun ce suna zaman jiran hukumar lantarki ta kasar ta fito da sabon tsarin kudin wutar lantarki kafin karewar wa'adin makonni 2 da kungiyar kwadagon ta baiwa gwamnati. Kasar Togo ta samu Prime Minister bace ta farko a tarihin kasar. Shugaban Togo Nasingbe ya nada Victor Tomega Dogbe a matsayin mace ta farko da za ta rike mukamin Prime Minister a kasar, domin maye gurbin Komi Selon Klaso Dogbe mai shekaru 60 ta hannun daman shugaba Nasingbe ce, kuma tun daga shekarar 2009 take rike da mukamin babban hafsa a fadarsa. To masu kallon mu, karshen takaitattun labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta. Haka zalika za ku iya turo da ra'ayoyinku. Sai mu Muhammad Dukku ke muku fatan alkhairi.